kake magana baka buƙatar taimakon wanda tajidunahu makatuban indahum fit tawrati wal injili? Wannan baka taimako, baka neman taimakon sa, baka taimakon ɗaya tak wanda kowa ina kuka a kiyama shi kadai ne mai burbushi, baka taimako neman taimakon wanda shi kadai yake da tuta a yawmul qiyamati yayin da kowa ba shi da duwa wal sai shi, wanda shi kadai yake da inuwa a yawmul qiyamati, amma ba wanda yake da inuwa illa zilluhu sai inuwar Muhammadin Rasulullah mai maqamul mahmudi, mai ceto don ubangiji, wanda duk lalacewa duk rashin imanin ka san manzon Allah yana da ceto. wa itu khamsan lam yuduhunna li ahadin min al-anbiya, wanda annabi kita ni a hadisin Abu Huraira ni aka bawa abu biyar wanda ba bawa daya daga cikin wannan biyar daga wani daga annabawa, a ciki akwai ceto. Ai kai malami ne wannan baka neman taimakon sa? Ɗan uwa musulmi gabaki ɗayan mu inda muke duk a duniya fa mu hattara, ba mu da abu mai fi girma kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In har ba za mu kare mutuncin annabi ba, in har ba za mu ga mutuncin manzon Allah ba, in har ba za mu tsaya akan cewa lallai ba mu da abinda ike mai daraja gaban mu a gare mu kamar Rasulullahi ba, wallahi tallahi za mu shiga uku, kuma mun shige ta. Duk wanda ka sani a duniya ina ganin girman na gabansa, ko dabba tana ganin girman uwarta, ko mahaukaci ko duka yake ba daga hannu ga mahaifiyarsa. Kuma ga hadisi na sayyidina Anas bin Malik wanda ma sayyidina Abu Hurairah ya rawaito shi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ba wani mai imani sai wanda iso manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da uwa da uba da mutane gabaki daya, har Allah nabi ga sayyidina Umar fiye da hakarkaran da yake cikin janibin hakarkaranka, sannan ka cika mumini. To wannan har shi za ga wai baka bukatar taimakon sa, in banda ma fusata ce. To kai me waye kai? A wace aya ka zo? A wani hadisi ka zo? A Ishmawi ma babu kai, ko a qawaid ko a wa'iza matal abdu ma babu kai. Baka neman taimakon sa, ba shi da abin da ya taimaka maka ko? Wato kai gashi an haife ka, ka girma, baka neman ceton annabi, baka neman taimakon annabi, kana zatan taimakon annabi ya kare iya wanda ka samu jiya na kai mabutulci, nan gaba baka neman taimako. To wallahi fim din ma ba a fara ba, in dai girman Rasulullahi ne. Daga ran da aka haife ka iza yanzu minti nawa kai? To shi darajar annabi, taimakon annabi, agajin annabi, rahamar annabi abadiyya ce a gare mu, kowa a karkashin ta yake. Me lemar musulunci ni me kai kama shiga musulunci da baka bukatar sa? Me babban kundi Qur'ani me kai karanta masa Qur'ani ne? Me fuka-fukan hadisi me kai ka kirki hadisin sa? Me cikakkiyar sunna me kai ka bin sunnar Muhammadin Rasulullahi ne? Annabi mai imani me kai ka imani da ubangijinsa ko naka ne? Wai hada ka da Allah? Wai ga ma akwai Allah? Wai ga ma tauhidin? Wai zo ma da Qur'anin? Wai zo ma da hadisin? Wai ga ma da ceton? Wai ga ma da istiqama? Wai zo maka da sunnar? Tasa ce, in har ba ka san taimakon sa ka bar masa. Kana wulakanta darajar Muhammadin Rasulullah, ka fake da aqida. To ƙarya kake, ba aqida bace wannan. Duk wani mumini, duk wani musulmi anan ba wani maganar aqida, kuma ba maganar aqida ni nake baka shawara ba. Wannan magana ce ta gaskiya. Annabi duk wanda ita bashi, in aka taba annabi ka bari, sunan ka munafiki. Yau ko maballin manzon Allah ne bai kyau ba kace bai kyau ba, sunan ka me? A ce ma maballin babu bai kyau ba, in ka aibata ya sunanka. Ka san kai fada in an taba iyayenka, inda za a dura ma a shar, ka san ranka ya baci. Ka san kai fada saboda wani abu ya sa matarka ba a kula ba. Ka san kai fada saboda an taba maka diya, amma baka san mutuncin annabi ba. Baka san mutuncin annabi ba. Sai na Abdullahi bin Umar ya ba mu hadisi cewa makatala da hubbi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, makatala da hubbi bi qalbi abdin illa harrama Allahu jasadahu ala nari. Soyayyar annaba ta cudanya da zuciyar mutum ba sai Allah ya hana wannan jikin gabarin cin wutar jahannam. Kai yanzu ka isa ka ce masoyin annabi ne? Annabi ba Allah bane, ba abautar manzon Allah. Annabi bawan Allah ne, ba a danganta masa abin da ba na Allah ba. Amma dole muna buƙatar taimakonsa.
muna buƙatar agajinsa. Mai ta godiyar Allah da Allah ya ba mu annabin da kowa yake harinsa. Kowa, ina nufin kowa wanda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake nuna maka girman Muhammadur Rasulullah. Ya ɗaura imaninsa da shi, ya buɗe ƙofar shiga musulunci dole sai da Rasulullah, ya ɗaura kuma biyayyar Allah ɗin sai da Muhammadur Rasulullah, ya ɗora maka duk abin duk alaƙarka da Ubangiji dole sai da manzan Allah. A cikin manzanni i zama daban in za a tuhumi kowa ban da shi Muhammadur Rasulullah. Mai liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Cikakken annabi da Allah ya bashi babban kundi alqur'ani da shi kuma aka shafa kowace shari'a. Annabin da Allah ya shafa kowace shari'a, ya tabbatar da shari'ar sa manzon Allah, ya share kowace tafi tabbatar mana da Qur'anin mu da girma Muhammadur Rasulullah, wanda mutuwarsa khairan gare mu, rayuwarsa alkhairi gare mu. Yana nan yana sassaita mu kan mu bauɗe, ya koma ga Allah kuma yana nema mana afuwa ga irin tuba-tuban da muke yi, saboda mu al'umma ta sace. Babu wani mai hankali a kowane addini yake faharinsa annabinsa ne. Faharinsa annabinsa ne. Muna ji a tarihi inda annabawa har annabi Musa yayi kwaɗan ya zama al'ummar Muhammad Rasulullah, ko ya zama shine da mu. Muna gani inda al'ummatai da yawa aka tawaffani musliman, ma kana Ibrahim yahudiyan walakin kana hanifan muslima, haka naka sai mu rike mu kankame mu san girman manzon Allah, ba girma ne na wasa ba. Abin da yasa nake ta magana kamar a gaggauce ko a fusace, ba mu da wani mai girma kamar annabi. Inda wani mai girma kamar annabi mai zo maka da shi, inda mai girma kamar manzon Allah mai kawo maka, inda wani mai girma kamar annabi da waya hada ka da shi, inda wani mai girma kamar annabi wanda taimako yi maka a rayuwarka, inda wani mai girma kamar Rasulullahi mai ibaka compare to abinda annabi ya baka. Saboda shi ake kiranka khairu umma, saboda shi ake kula cewar kai kana daga cikin mafi alkhairin al'umma, saboda shi mutuwarka daban take da irin ba al'ummarsa ba, saboda shi hisabinka ba irin da sauran al'ummatai ba, saboda shi ko tambayar kabari ba irin ta kowa ake maka ba. Dan uwa masoya Muhammadin Rasulullah, karo da tambaya akan cewa hadisin Imamuna Abdullahi bin Abbas, hadisi ne sahihi wanda ubangiji yake cewa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wannan haka iki idan zaka nemi, in zaka yi roƙo to ka roki Allah, idan zaka nemi taimako to ka nemi taimakon ubangiji. Wannan baya hana cewar ba za ka nemi taimakon uwaye ba, malamai, shehunanka, malamanka, maƙotanka, a'a ba yana nufin haka bane. A'a abinda yake na Allah, wannan janibin Allah ne, Allah zaka nema ibaka. Abinda yake kuma wanda yake kuma dan uwanka zai baka, shi kuma zaka nema ibaka ana. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi sahihi da yake cewa la tusahib illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Kada kai aboki da kowa sai mu'mini. Alfin kowa ka kai shi, a'a mafi cancanta kai aboki da mu'mini. Kar kowa ya ci abincinka sai bai tsoron Allah, a'a wanda ya kamata taqi kamata ya ci. Akwai abin da zaka nema wajen ubangiji sai ubangiji ne, na wannan haƙƙin ubangiji ne. Ina nema Allah ya mun gafara, Allah ne zai baka. Allah kai mun arziki, wannan Allah ne zai baka. Allah ya baka lafiya, Allah ne zai baka. Allah ya ma kaza, Allah ne zai baka. Wannan tsakanin Allah, wannan lamari ne na ubangiji. Akwai kuma abubuwa wanda yake kai da dan uwanka ma zaka nema ibaka. Allah dan ban naira 5 nan, ba na aran hula, ka taimaka mu, ka dan bani lip zan je guri kaza in sauka, da irin wannan. Ko kana nufin kawai saboda wannan hadisin wannan kuma duk an haramta maka yin waɗannan? Me yasa ba za mu fahimci karatu ba kafin mu bi? Shi malami fa da mai wa'azi dole ne lura, tilas ya lura da wannan gaba biyu, da akwai abin da zai amfanar, akwai wanda kuma zai cutar. Wanda zai amfanar to sai ka san ina zaka saka shi, wanda zai cutar ina zaka yi maganar sa. A kai ne kake lankwasa cutarwar a karatunka, dan karatu gaba ɗayan sa amfani ne. In ka ja hadisi, meye ma'anar hadisin, yaya take? Wani zai ce baya buƙatar taimakon wani shehun ɗariƙa ko mai, dama ai wannan aƙida ce. In ka ga dama ka yi, in ba ga dama ba kar ka yi. Amma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba aƙida bane, ba aƙida bane, ba aƙida bane, musulunci ne. Musulunci ne.
akwai abin da yake na Allah, akwai kuma abin da yake tsakaninka da dan uwanka. Ya zaka da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da makaho ya zo gurin sa, hadisin Usman bin Hanif. Hadisin Usman bin Hanif hadisi ne sahihi, an yadda da shi. Makaho ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo karar cutar makantar tasa. Mai manzon Allah ya faɗa masa ta, in ka so ka yi haƙuri falakal janna, in ka so in maka addu'a. Yace ai mun addu'a ya Rasulullah. Annabi ya daga hannu ya ce, Allahumma inni atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahama, ya Rasulullah atawajjahu ila rabbika bika. Shi yayi addu'a makawa, kuma Allah yayi masa idan ya tasa. Shi kuma sai ka ce me, ga abubuwa nan hadisai da yawa dake ba maganar ba wata ta kamata a ta magana bane, kowa duk mai hankali ya ci ya samu da wannan magana ta mai hankali. In baka neman taimakon manzon Allah ka bar Qur'anin sama, ko kai aka saukarwa, shine da shi aka sauko Qur'anin shi ku duk kuma wata aya mujmala ina rubuta take sarkalalliya annabi ne ibude ta, to ka bar wannan taimakon mana, ka daina Qur'anin sa mana, ka bar hadisin sa. Ai hadisin fadin manzon Allah ne, ka kyale sunnar rasulullah. Ai sunnar fadin annabi ce, ko aikin annabi ne, ko kuma abin da annabi ya tabbatar. In baka neman taimakon sa, baka neman agajin sa dan uwa, ka bar wannan abu mana, ka bar wannan. Ai ba naka bane, ka bar imani da manzon Allah. Ta ifa aminu billahi wa rasuli, to ka cire annabi tunda baka bukatar sa, kar ka shiga man musuluncin sa. Ai ba naka bane, dan shiga musulunci a sai ka shigo da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan zaka shiga. In ba haka ba ka bari, ka daina yin sallah. Shine wanda yi sallar da kowa kuma yake yi, mai sallu kamar ra'aytumuni usalli, shi aka saukarwa tun tana 50 har ta dawo 5, ladanta ba a tauye ba. Wannan taimakon da ya ma duk ba ka so, duk ba ka so. Hai, wannan wani butulci ne, wannan wani butulci ne. To ka kyale sallar. Maganar sunna da ake ka bari, me ma ya hada ka da sunna tunda baka neman taimakon mai sunna. Dan uwa ba fa duk mumini fa ya tuna abin nan fa wulakanci ne fa, kamar wulakanci ake ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da daraja. Wallahi ba maganar aqida ake ba, wallahi ba maganar aqida ko qadiriyya, shazaliyya, arusiyya, tijjaniyya, shi'a, izala duk ba shi ake magana ba. Babban bango ake magana, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi fa ba a taba shi a zauna lafiya, ko Allah baya barin wanda ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka ce baka bukatar taimakon sa, to in ka zo mutuwa ka kai kalmar shahada, karka mutu da sunan sa. In ka je kabarin ka aka tambaye ka wa ma za ta qulu fi haqqi hadha rajul, kakkai maganar Muhammadur Rasulullah. Kuma kada Allah ya baka taimako ceton sa, kar ka shiga ceton manzon Allah yawmal qiyamati. In kuma ibu da aljanna kar ka shiga, tunda baka bukatar taimakon sa, amma kana bukatar taimakon likita, har kana zargin sa wala Allah dan wani abu ya samu wani janibin ka bai bada kulawa ba. Shikenan likita yafi annabi a gurin ka, to annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa amwalihim. Labbaik wa sa'adaka ya habibana Muhammadur Rasulullah. Rawukan mu da duk abin da muke da shi fansa ne gare ka ya Muhammadur Rasulullah. Kayi mana muna nan a fake da kai ya dan Abdullahi, ya uban Alqasim da Zainabu, ya mai duniya mai lahira. Allah isaka manzon Allah da khairan, Allah ka bashi fadila da wasila fi jannati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.